Akwai wasu code ƙwara bakwai wanda ya kamata duk mai amfani da wayan Android ya san su. Suna da muhimmanci kuma a kowane lokaci za ka iya neman su. Code ne ƙwara bakwai, suna da muhimmanci sosai kowa ya san su. Ga code ɗin nan ɗaya bayan ɗaya za mu jero su. Code na ɗaya *121*1*1#. Code ɗin da za ka gano MTN number ɗinka. Idan ka danna shi zai nuna maka MTN number ka. Code na biyu kuma shine *121*2*4#. Wannan code ɗin idan ka danna zai nuna maka lambar layinka na Airtel ko in ce Zen. Code na uku kuma shine *170*54#. Idan ka danna wannan code ɗin zaka ga number ka na Glo, zai nuna maka lambar ka na Glo. Code na hudu kuma daga cikin code masu muhimmanci shine akwai *565*0#. Idan ka danna wannan code ɗin zai nuna maka lambar ka na BVN. Code na biyar kuma idan ka danna *346#. *346#. Idan ka danna shi zai nuna maka lambar ka na NIN, wato National Identity Number. Code na shida kuma shine na ɓoye layi. Idan ka danna *31# kai dialing, duk lambar da ka kira za ta je ma mutum a private. Inda ka danna a layinka to zai je mutum a private number. Code na shida kuma shine yadda ake cire wannan private number din. Idan ka danna *31 ko kuma in ka danna *31# zai cire ka a wannan tsarin na private number. Sai a yi kokari a yada ma mutane wannan code guda bakwai masu muhimmanci. Allah ya sa mu dace. A yi sharing, a yi liking kuma a yi following.